Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu. Ni ne dai naku Walid mai waƙa. To a halin yanzu fa an kama wasu 'yan mata a nan cikin garin Gombe wanda sun fita yawon sallah ne da 'yan mata suka je suka rinƙa abubuwan da bai dace ba. Ga hotunan kuna gani. To gaskiya wannan abun da suka yi abun gaskiya bai dace ba, ya ja hankalin hukuma sosai. Hankalin mutane da ya sa ma har aka kira hukuma aka zo domin a ɗauki mataki. To ku kuna gida kun bar 'ya'yanku kawai sun fita sun je yawon sallah, wanda ana ta morewa. Ka duba ga wasu har abinci ake ba su suke bayarwa a baki. Kai gaskiya mutanenmu za ku bar mu kuwa? Anya kuwa? To gaskiya ni ma da farko da na ga abun, gaskiya da farko abun ya so ya burge ni da na yi tunani, ya tsaya nayi tunani mai zurfi. Na ga abun fa gaskiya da suke ba abu ne mai kyau, saboda a gida ma gaskiya ba a san suna wannan abun ba, da an sani a gida ma ba su fita ba. Maganan gaskiya kenan. Magana na biyu kuma gaskiya laifin ku ne ku iyaye da kuke barin 'ya'yanku suke fita ba tare da sanin ku ba. Don haka in yarinya ta fita, yana da kyau ku haɗa ta da 'yar ƙaramar yarinya. Kun fahimce ni ai, domin a fita in za a je yawon sallah a haɗu, saboda kun san kai abun dai ba daɗi da ku kun sani, ba wai sai na faɗa ba. Kuma abubuwan da ake yi a cikin garin Gombe, akwai mutane da dama da sun san ana yin abubuwan amma sun ƙi gaya. Kun gane ai. To ni dai wannan abun da zan ce fata in ce dai Allah dai ya sa a dace. Yauwa sannan in yanzu ne farkon fara zuwan ka wannan, in a TikTok kake kallo to kai ƙoƙari don Allah ka mana following. In kuma a YouTube ne to kai ƙoƙari ka mana subscribing. Dan Allah in kai subscribe ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. In a TikTok ne kuma ka yi following, ka yi comment, ka yi mana share don Allah.